alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai albarka wato Fatahi Herbal TV. Kaman kullum yadda muka sani jama'a, muna muku bayani ne akan magunguna na gargajiya a ilimin kimiyyar zamani. Saboda haka masu son su same mu a wannan channel su danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Bayan an danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura. Kamar kullum a yau za mu yi bayani akan abin da ya shafi wato basir. Za mu kuma kawo magani da yake maganin cutar basir wato bishiyar ƙirya, wanda za mu yi bayani a yau. Amma kafin mu je ga bayanin ainihin shi bishiyar ƙirya da yadda za a haɗa ya maganin basir, za mu ɗan yi tambihi kamar yadda muka saba a cikin wannan channel akan bayanin ainihin wato cutar basir. Kamar yadda muka sani, cutar basir cuta ce ta zafi, kamar yadda Malam Bahaushe ya raba cututtuka gida biyu. Akwai cutar sanyi, akwai kuma cutar zafi. To cutar zafi ya kasu gida-gida, haka kuma cutar sanyin ma ya kasu gida-gida. Amma ba bayani za mu yi akan cutar sanyi ba, za mu yi bayani ne akan cutar zafi, kuma wato ainihin basir. Basir kamar yadda muka sani wato cuta ce da take wa mutane illa, har ta kai wani lokaci yakan hana su gudanar da al'amura na yau da kullum, musamman waɗanda suke sana'ar tuƙi kamar direbobi da teloli da sauransu. To har ila kullum wayannan cututtuka sau da yawa mutane sukan cewa zaƙi da maiko shi yake kawo cutar basir. Ba za mu iya cewa hakan zaƙi da maiko ne suke kawo cutar basir ba, domin duka wayannan sinadaran da suke cikin zaƙi da kuma maiko wato sinadarai ne wanda jikin ɗan adam yake buƙatan su, sai dai kawai ila hayya halin wani lokaci mukan yi amfani da su sau wuce kima, shi yasa sukan zama mana matsala. Amma kamar yadda muka sani, cutar basir cuta ce mai illa, kuma cuta ce ta zafi, kuma ya fi tashin wa mutane a lokacin da aka shiga yanayi na zafi. Ba za mu ja wannan bidiyo ya yi nisa sosai ba, za mu je ga ainihin maganin basir gadan-gadan. Da farko, idan za mu haɗa wannan magani na basir da bishiyar ƙirya, za mu yi amfani da sassa biyu ne na bishiyar ƙiryar. Na farko sassaƙin ƙiryar da kuma ainihin ganyen ƙirya. Wato yadda za mu haɗa wannan magani shine, in ka sassaƙo ƙiryar ka zo ka shanya shi ya bushe, ka yi garinsa. Sannan kuma haka shi ma ganyen ƙirya za ka ɗebo shi ka zo ka shanya shi a guri mai ni'ima mai kyau domin ya bushe. Shi ma za ka dake shi wajen kafin ka haɗa ainihin maganin. Yadda za ka haɗa maganin shine, za ka ɗebo sassaƙin ƙiryan nan gwangwani biyu, za ka kuma ɗebo ganyen ƙirya gwangwani ɗaya, sai ka haɗe su guri ɗaya. Ka haɗa maganin ainihin basir kenan a wannan yanayi da muka faɗa. Yadda za a yi amfani da maganin shine, za a iya amfani da shi wajen sha a ruwan sanyi a jiƙa, ko kuma a sha a ruwan zafi ba tare da an sa siga ba. Za ka kuma iya amfani da shi a ainihin koko ko kunu. Idan kuma basir ya kasance mai tsiro ne, yadda za ka yi amfani da shi shine, za ka samo wani abin da ake kira majigi da kuma sabulun salo. Sau da yawa mutane ba su san me ake kira majigi ba. Wani abu ne wanda za ka gan shi ana yin sa, ana cuccura shi, yana nan kamar ruwan goro. Idan ka tashi ka je wajen irin nufawan nan ko masu sai da sabulun salo, a gurin su in ka gaya musu majigi, za su nuna maka majigi, kuma bai da tsada. Idan ka siyo shi kamar curi 3 ko 4, sai ka ainihin haɗa da sabulun salon ka kwaɓa, sai ka ɗebo ainihin teaspoon na ainihin wannan magani da ka haɗa, sai ka garwaya a ciki, ka haɗe su, ka ɗan sa ruwa kaɗan.
to za ka riƙa sawa a duburanka. Idan ka sa a cikin duburanka sai ka shiga cikin ruwan zafi ka ɗan zauna kamar minti 10 zuwa minti 15. In Allah ya so yadda in ka yi haka kamar sau 2 zuwa sau 3 za ka ga wannan basir mai tsaron ya ƙone da yardan Ubangiji. Saboda haka ainihin shi wancan magani da muka faɗa yadda za ka sha da ruwan sanyi da kuma ruwan zafi, a yadda ake ma'aunin maganin shine za ka riƙa amfani da teaspoon ne sau ɗaya da safe sau ɗaya da yamma. Idan cutar ta yi tsanani sosai shine za ka sha sau 3 a rana. Allah ya ba mu sa'a, kuma ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu na gaba a wannan channel tamu mai albarka Fatahi Herbal TV. Sai mun ji daga gare ku, kuma ku danna mana liking domin jin daɗin yin muku na gaba.